alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu masu kallon Sirrin Rayuwa TV. Barkanku da wannan lokaci, fatan kowa yana lafiya. A yau za mu tattauna akan ma'anar sunan Khan. Na san da yawan mutane suna jin ana Salman Khan, Salim Khan, Ahmad Khan, Amir Khan da kuma irin Shahrukh Khan. To amma mafiya wasu fa wannan Khan ɗin wasu ma suna amfani da shi, amma kuma ba su san me ake nufi da wannan Khan ɗin ba. Ina nufin wasu musulmai suna sa ma sunansu a ƙarshe sai a ce Khan, to amma ba su san me Khan yake nufi ba. A wannan bidiyon insha Allah zan muku bayanin me Khan yake nufi. Kalmar Khan kalma ce wadda take da tsohon asali. Asalinta daga ƙabilar Turkawa ne da Mongol a Asiya ta tsakiya. A wannan lokaci ana amfani da Khan domin kiran sarki ko wani shugaban ƙabila ko kuma wani babban mutum dai. Misali, a tarihi akwai wani babban sarki mai suna Genghis Khan, kamar Genghis Khan haka dai sunan ya zo, wanda ya kafa babbar daula a ƙarni na 13. Saboda hakan wannan lokaci kalmar Khan tana nufin shugaba, sarki ko kuma jagoran ƙabila. Daga baya lokacin da wasu daga cikin waɗannan ƙabilun na Turkawa kenan da Mongol suka musulunta kuma suka ƙaura zuwa ƙasashe kamar Pakistan, India, Afghanistan da irin kuma Nepal da kuma irin Bangladesh, to wannan sunan sai ya koma kamar sunan iyali. A yau wasu mutane suna amfani da sunan Khan a matsayin suna kawai, ba wai sai lallai iyali ba ko kuma sarki ko kuma wani shugaba ba, kawai suna amfani da shi a matsayin suna, kamar ƙarshen sunansu sai ka ga su nan mutane suna sa Khan. Misali, a Bollywood wato masana'antar fina-finai ta Indiya kenan, akwai shahararrun jarumai kamar Salman Khan, Shahrukh Khan da kuma irin Amir Khan. Dukansu suna amfani da wannan sunan a matsayin suna kawai, ba lallai sai iyali ba. To a ƙarshe dai sunan Khan asalinta suna ne wanda yake nufin sarki ko wani babban shugaba ko kuma shugaban wata ƙabila, amma a yau ya zama sunan iyali a mutane da yawa. Idan ka ji sunan Khan daga yanzu ka sani suna ne mai asalin tarihi sosai a Asiya ta tsakiya kamar India, Pakistan da kuma Bangladesh. Na gode da kallo, kar ku manta da subscribing, liking, sharing da kuma comment domin ƙara mana ƙwarin gwiwa. Na gode, ni ne naku Muhammad Ishaq.